tirka shi. Tofah, ran Naziru Sarkin Waka ya ɓaci inda ya caccaki raba gardama na shirin labari na da matar Adam Zango akan wasu abubuwa da suka aikata a wani sabon fim mai suna Abadan, inda Naziru Sarkin Waka ya fusata ya buɗe musu wuta ta inda ya shiga ba ta ne yake fita ba, ya caccaki raba gardama da tsohuwar matar Adam Zango din Amina Uba Hassan kamar haka. Amma abin da nake so in sanar da ku, wallahi tallahi wallahi sai kun kai kanku inda ba ku isa ku fitar da kanku ba akan wannan abin da kuke wa addinin musulunci. Addinin musulunci addinin Allah ne, wanda kuma yake wasa da addinin Allah ko yake zagon ƙasa ma addinin Allah, wallahi Allah ne zai hukunta shi. To dai kamar yadda kuka ji, wannan su ne wasu kalamai da Naziru Sarkin Waka yi, sai ku biyo ni domin kuma ku ji irin kalamar da hukumar tace fim ta yi akan ko dakatar da su da ta shi kuma Naziru Sarkin Waka yana bayyana irin yadda hakan ya saba wa addinin musulunci. Allahu Akbar. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon gadan-gadan, muna ga mai fara roƙon ku da ku daure ku danna alamar subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ku yi wa bidiyon namu alamar like. Mun gode. Naziru Sarkin Waka ya buɗe wa Adam Garba da ma wasu daga cikin jaruman Kannywood wuta akan irin abubuwan da suke yana saba wa addinin musulunci kamar yadda kuka ji, inda ya bayyana irin wasu kalubale da abubuwan ke fuskanta, musamman irin abubuwan da ake yi waɗanda suka saba wa addinin musulunci. Naziru Sarkin Waka da ya magana akan hakan. Sannan masana'antar tace fina-finan Hausa ta Kannywood ta bayyana ta kore su ne sakamakon abubuwan da suka aikata a fim din. Ba iya wannan ba kadai, masana'antar ta bayyana cewa su din a yanzu haka ba 'yan Kannywood bane. Ga dai bayanin. Zan so a ce ka ga dokar mu, ka so na baka dokar mu ka duba ka gani, ko kuma karanto maka a yanzu ka ji me ta ce dokar. Cewa ta yi, gashi ina budewa zaka ji ma karar takarda cewa ta yi, the board shall have power to screen, censor any film, obscene books and literature before releasing to the general public for exhibition. Zan fassara. Dokanmu cewa ta yi, wannan hukuma tana da power wajen tace duk wani fim da aka yi ko littafi ko kuma duk wani abu na ɗabi'i da aka yi, sai ta tace shi kafin a nuna shi ko a kai shi wani duk inda public, mai zan kira public, al'umma, jama'a gaba daya, kafin al'umma for exhibition. Haka dokar ta ce. A gaya min ina doka ta ce YouTube, ni ina ruwana da YouTube. Hukuma ba ruwanta da YouTube, bata san YouTube ba ma wata gina. To amma cewa ta kafin ka kai shi gurin al'umma ka kawo shi a tace, haka dokar ta ce. So kaga I'm expecting a ce yan uwana ne, na yi na kai na fa na san dokar nan tuntuni, ko babu a taba gani na da cewa an kama ni da laifin kin yin sansarin ba. Daga cikin su gwamna ya dauko ni ya bani, kuma na yi fim ya kai guda 20 na wani kaina. So na san ma wannan dokar tuntuntuni ne. Ya ilahi, mai isa za mu dinga yin abin da mun san cewar ba gaskiya ce da mu ba a kai. Cewa ta any film, me film, a fassara mun film, a fassara ko series ba film bane. Ranke ɗaya ina son ka bani amsa, kai ne yau tambaya. Amma su suna bayyana cewa wannan kamar sabuwar doka ce waɗanda wacce ba su sani ba. A da sun daɗe suna yin fina-finan nan suna sawa a YouTube, kuma ba a taɓa ji cewa kun ja kunnen su ba. Me yasa sai yanzu? A'a, wannan dokar da na karanto maka ita 2001 aka yi ta. Ita ce wadda na karanto maka yanzu 2001 aka yi ta. Shekara ta 2001 aka yi ta wadda na karanto maka yanzu. To hakan yana nufin kenan kamar waɗanda suke fina-finan su daga wajen Kano suke sawa a YouTube, su ma sai sun kawo muku kun tantance shi kenan? A'a, ba haka abin yake ba. Ba haka abin yake ba. Yaya abin yake? Dokar cewa ta kar kai marketing wannan fim din, kar kai cinikayyarsa a Kano, kar a exhibiting ɗinsa a Kano, kar a nuna shi, shine exhibition ai, kar a nuna shi a Kano. Amma dan ka je ka yi fim ɗinka, ka je ka yi fim ɗinka a wani gurin, amma idan kar a nuna shi, kar a yi marketing ɗinsa a garin Kano, har sai a kawo shi ita wannan hukumar ta duba, saboda dan yan Kano ka shigo da wannan fim ɗin naka, har sai ta duba ta tace shi. Yanzu abin da nake so in fahimta shine, kamar yanzu ni da nake nan garin Abuja, idan na yi fim ɗina
'yan Kano suna Kano za su iya shiga YouTube su kalla. To yaya hakan bai ci karo da dokar taku ba? Wallahi bai ci karo ba, babu ruwanmu da wannan fim din. Duk wani mai yin fim idan yana garin Jos ko yana garin Kaduna zai iya yin fim din shi mutanen Kano su kalla, ba ku da matsala da shi. Ba mu da matsala da shi. Amma kar ka zo kai marketing din fim din nan ko kuma ka ce za ka nuna shi a Kano. Amma dan ka sa shi a internet ɗinka, ai a can ka je kai fim ɗinka ko a can kake ko da sauransu. Good. So ba mu da wannan